da mu. Alhamdulillah. Wane ya riga A mu? rinka lakin ana Masoyi sharing ne. ana comment. Ba a bani ɗan kyautar nan. Ina godiya. Salam wassalam ya kake. Hajiya, Azarai gida da Hajiya, na'am. na miki Ya tambayoyi da kuke? dama kin ki bani amsa ko? Eh? Na ce na miki tambayoyi kin ki bani amsa. Wace tambaya ne? Eh? A comment Wace na tambaya miki ne? tambaya na ce kina da aure baki bani amsa ba. Na ce maka Ta bani baka da amsa aure. mana. Ta ce maka ba ta da aure.